Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irasta. A daidai wannan lokaci muna tare da Malam Abdulkadir Sidi inda zai mana jawabi akan wannan goman ƙarshe na watan Ramadana. Alhamdulillah, wannan lokaci ko kuma wannan dare da ake kirdadansa don samun dacewa kamar inda Allah subhanahu wataala Qur'anin sa ya faɗa, to da Allah jama'a ina faɗakarwa a tashi a miki, saboda wannan dare da abin da ka roƙa Allah zai gudanar, zai tafi da shi alfarma annabi. A shawari na kun san dai ba kowa sai ya faɗi ya san halin da ake ciki. Allah ya sa subhanahu wata'ala wannan hukuma ta zama mana kafara ga abubuwan da muke yi. Jan hankali na ga 'yan uwana musulmi mu dage, to Allah dama ce Allah ibamu, saboda me, saboda wannan dare ne na dace. Allah ka samu dace, Allah kuma ka tasar da 'yan uwan musulmi su farka a cikin wannan neman addu'a da musiba da Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah kuma ya sa mu gambatakar da wannan dare. Allah na gode ma, kuma Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah ka ba mu ikon cin jarabawan nan da kai mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka sa iya mu suna aljanna, Allah kuma ka sa kyakkyawan ƙarshe ne shine ƙarshen mu. Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum. Takaitaccen jawabi kenan kuka saurara daga Malam Abdulkadir Sidi daga nan Sabuwar Gandu. Muna godiya da wannan gudunmawa da ya bamu.